dan albarkar ranar Badar Allah ka taimaki al'ummar musulmi, Allah ka dubi sirrin ranar Badar ka taimaki musulunci, Allah ka dubi sirrin ranar Badar ka karya kafircin duniya, Allah ka dubi sirrin shugaba ka ɗayanta sahun musulmi a duniya, Allah ka taimaki al'ummar annabi, Allah duk wanda yadda abubuwa suka zo suka cuɗe mana, Allah albarkar ranar Badar Allah ka warware mana su, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka jaddada musu rahama. kenan waɗannan da suke magana da yankin Palestine da Isra'il nasu ne ba inda yankin su yake can kuma an fi karfin su. To ka gani su tafi Kazariya, a yanzu kasar ma sun goge ta a map. To don ma sai ka yi zurfin bincike za ka gano Kazariya a map. Tana nan tsakanin a Baltic Sea da kuma Black Sea, a tsakanin nan take Kazariya. Sai kai dogon bincike za ka gane, amma yanzu babu Kazariya. da ma kar a ce can ne a sama. Ai akwai su da rufe information, historical information, akwai da rufe hujjoji na tarihi. Ka gane ko? So da aka wannan Kan'ana ma ba ma su bane waɗanda aka yi wa alƙawarin Kan'ana din, ba ma su bane masu ainihin garin ne. Ba ma su bane, su ka Falasɗina dama can su ne. To a yanzu akwai ainihin waɗancan masu ainihin garin waɗanda suke jikokin Annabi Yaƙub ba? Babu, a shi ne abin da shi Jibril Lang yake faɗa. An haɗiye su, ka gane ko? Kamar ku ne a ce kun kai 10,000 kuma kun je mutanen wajen miliyan 10. Miliyan 1 ko miliyan 5. Miliyan 10 sun haɗiye ku 10,000. Auratayya sun haɗiye ku su kuma sun yi auratayya da ku, sun haɗiye ku, sun canja muku addini da al'ada, saboda haka jikokin ku da yayan ku ba za su yi irin addini irin naku ba, saboda ba san shi ba. Kun bata a cikin su, kun bata. To abin da ya faru kenan ga, ka gane ko, Yahudawa a Kazariya. Haka Jibril Lang ya faɗa. Amma fa ana ta kururuwa Iran kasar musulunci ce, Iran kasar musulunci ce. Wato Allah ne. Idan Allah zai yi aikinsa ka bar shi, ba irin aikin mutum bane. Yanzu duk 'yan shi'a sun cika duniya cewa Iran kasar musulunci ce, sai propaganda suke, kowa ya zama ɗan jarida, sai labari suke da molanka. Sun ruɗi jahilai, ai Iran ita ce kasar musulunci. Yanzu fa su a fassarar su Makka da Madina ba kasar musulunci bace, Iran ce kasar musulunci. Mahaifar manzo Allah inda annabi yake kwance yanzu ba kasar musulunci ba, Iran ce kasar musulunci. Idan kai ne ka fito za ka yi wa jahilai magana sai a bakka da su ta zagin ka, ilimin su bai kai su gane wannan karatun ba. Saboda duk mutumin da ilimi ba daga littafi ya dauke shi ba, daga social media ne, daga labarai ne, kuma labaran ma na turawan yamma, to an gama da shi. Akwai mutanen da suke bawa labaran social media amanna sama da labarin Qur'ani. Qur'ani yace sahabbai yardaddin Allah ne, amma yau a social media wani zai tsine wa sahabbai, ka aje abin da Qur'ani ya faɗa na shaida da Allah ya wa sahabbai ka yarda da shi. Kawai saboda yau ana faɗa tsakanin Iran da Amerika, shikenan Iran ta zama mutuniyar kirki. Daman wai shi nagarta shine kawai faɗa da Amerika? Da ka fara faɗa da Amerika ka zama musulmin ƙwarai? Shikenan kawai? Shi musulunci daman kawai nagartarka ka zama abokin faɗan Amerika? To kafin Amerika kuma fa ya aka zama nagari? Amerika kwata-kwata da kafuwarta ta kai shekara 250? Kuma idan yau saboda Iran tana faɗa da Amerika, Amerika arna ne, shi yasa ta zama mutuniyar kirki. Duk arnancin Amerika ta kai Abu Jahal, duk arnancin Amerika ta kai Abu Lahab, duk arnancin Amerika ta kai Walid dan Mugira. To Abubakar da Umar da Usman da Ali da sahabban Annabi sun yi yaki da wayancan, amma kai a wajenka ba mutanen kirki bane. Amma yau Iran saboda tana faɗa da Amerika shine ta zama mutuniyar kirki. Sannan shi faɗa wai shine abin dubawa ko kwa dalilin faɗan? Me dalilin faɗan Amerika da Iran? Ba wanda yake shakka akan faɗan Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da dukkan sahabbai da suka yi da mutanen Makka. Faɗa ne na me? Na addini, na aqida,
na taimakon Allah da taimakon manzon Allah. Ubangiji ya ce wa yansuruna Allah la ilaha illallah ne ko faɗan fetur ne? Faɗan fetur ne, faɗan siyasar duniya ne, faɗan gwal ne, faɗan tare wajen wucewa da fetur ne, mashigar Hormuz, ba faɗan kalmar shahada ba ce. Idan faɗan kalmar shahada Iran take, mun ƙalubalance ka a garin Kano, ka nuna mana masallaci ɗaya da Iran ta gina. Ana yin musulunci ba masallaci. Manzo Allah da ya je Madina kan ya gina gidan zama yana bako dan gudun hijira, me ya fara ginawa? Amma Iran tun da ta kafu zuwa yau sama da shekara 50, mu dai a Najeriya a Kano bata gina mana masallaci ko ɗaya ba. Sai a Zaria da ta gina ɗakin taro. Duk inda ka ji Husainiya, menene Husainiya? Conference hall ne, ɗakin taro ne, shi suke ginawa. Kuma ko yanzu ka shiga intanet ka yi bincike a Tehran, babban birnin Iran, wani ɗakin bauta ne ya fi yawa tsakanin masallaci da ɗakunan bautar Yahudawa a Tehran? Ɗakin bautar Yahudawa shi ya fi ko'ina yawa a babban birnin Iran. Babu masallacin Ahlus Sunna ko ƙwaya ɗaya a Tehran, babban birnin Iran. To wannan duk musulunci ne. Ka buga a intanet ka bincika adadin Yahudawa 'yan ƙasar Iran, nisbar Yahudawa suna da yawa a ƙasar Iran, kuma hatta a cikin gwamnatin Iran akwai 'yan majalisu Yahudawa, ba fa wanda suka musulunta ba, 'yan majalisa Yahudawa, sanatoci Yahudawa. Amma babu musulmi ahlus sunna ko daya, tare da cewa a Iran ahlus sunna sun mafi Yahudawan yawa. Amma saboda zalunci da danne haƙi, kuma saboda maganar ba ta musulunci bace. Inda a ce da gaske Iran fada take da Yahudawan Isra'ila, fada na addini, ya za a yi a samu dan majalisa ba Yahude a ƙasar Iran? Inda Iran daular musulunci ce, ya za a yi a cikin cabinet 'yan majalisa a samu Yahudawa? Su Yahudawan wa suke wakilta? Musuluncin su ma? Amma ka gaya min a cikin kabinan na ƙasar Saudi Arabia akwai Kirista? To yanzu ƙasar da tun daga shugaban ƙasarta har masinjanta na ƙarshe ɗan ƙasa babu kafiri, da kuma ƙasar da cikin sanatoci da wakilan al'umma akwai Yahudawa, wace ƙasa ce ta dace da a ce da ita ƙasar musulunci da kuma wacce ba ta musulunci ba? Ƙasar da Makka da Madina suke, Ka'aba take, alƙiblan musulmi take, da wacce ba wannan, wacce ta dace ta zama ta musulunci da wacce ba ta musulunci ba? To ana tsaka da wannan propagandar da Allah ya so ya karya ta, sai Allah ya sa wanda ya je Iran din, wanda kowa ya sani kumfar bakin da yake, ya ce abin da yake wa Iran ko 'yan Shi'a ba sa yi mata na yada aqidarta, a ce ma Iran ta kawo masa tallafi. Shi Iran din ce ta gayyace shi ya je conference, ba sau ɗaya ba ma har sau biyu. Yau shi ya fito yake faɗa da bakinsa, kuma a irin wannan lokacin wanda ba wanda ya matsi bakinsa. Ɗalibansa sun tabbatar da wannan wasiƙar daga wajensa take. Duk wani kwana-kwana da za ka yi mata, ba wanda ya isa yi wannan aikin a irin wannan lokacin in ba Allah ba. Wannan yake nuna maka Allah ne yake taimakon addininsa, ba dai mutum ba.